Wani mutumin ƙasar Amurka ya auri wata mata mai kai biyu. A cikin wannan faifan za mu kawo muku rayuwar wannan mace mai kayuwa biyu da sunaye biyu tun daga ranar haihuwarsu har zuwa ranar auren ɗaya daga cikin kan. Musamman za mu yi muku bayani dalla-dalla yadda wasu sassan halittun jikinsu da jijiyoyinsu da kayan cikinsu suka kasance guda. Ku biyo mu. Wani mutumin Amurka ya auri wata mata mai kai biyu, sai dai kai ɗaya ya aura yayin da ɗaya kan kuma yake neman miji. An haifi tagwaye Abigail da Brittany Hensel a ranar 7 ga watan Uku a shekara ta 1990 tare da rashin lafiyar diasporos wanda shi ya haddasa suka zama tagwaye masu gangar jiki guda. Wannan yana nufin suna da kayuwa daban-daban amma gangar jikinsu a haɗe yake. A lokacin haihuwarsu, likitoci sun gargaɗi mahaifiyarsu Patty wadda ma'aikaciyar jinya ce da mahaifinsu Mark Hensel wanda shi kuma kafinta ne sannan mai sana'ar shimfiɗa interlock cewa da wuya 'yan biyun nasu su rayu fiye da daren haihuwarsu. Yanzu dai kai ɗaya mai suna Abby Hensel ta yi aure da wani sojan ƙasar Amurka mai suna Josh Bolin a sirrance a ranar 13 ga watan 11 shekara ta 2021 a wani gidan biki mai suna Jerome Event Center a yankin Delano da ke garin Minnesota. Amma ba su bayyana wa duniya ba sai kwanan nan. Shahararrun tagwayen waɗanda suke zaune a garin Minnesota a ƙasar Amerika sun fara yin suna tare da yin tashe sosai daga wani shiri da suke yi na talabijin mai suna Abby and Brittany a shekara ta 1996. Kafin hakan, a cikin wannan shekarar ne duniya ta fara sanin su bayan sun bakunci wani shahararren shiri mai suna The Oprah Winfrey Show. Lokacin suna 'yan shekaru 6 da haihuwa, a sa'ilin nan ne kuma dai aka wallafa hotonsu a bangon mujallar Life magazine da ake bugawa a ƙasar Amurka. A cikin rayuwa mai ban sha'awa ta waɗannan 'yan tagwaye Abby da Brittany Hensel, waɗanda likitoci suka baiwa wa'adin kashi 1% na ci gaba da rayuwa a duniya, kamar yadda aka sanar da mahaifan nasu. Ba kawai sun ci gaba da yin rayuwa ta ban mamaki ba ne kawai tun daga lokacin da sunansu ya mamaye duniya, a'a, sun samu dama da suka nuna wa duniya cewa yanayin haihuwarsu ba zai taɓa daƙile nasarorinsu ba. Waɗannan tagwaye Abby da Brittany su ne tagwaye kaɗai da suke haɗe a gangar jiki ɗaya a duk faɗin duniya waɗanda mahaliccinsu ya ƙaryata hasashen da likitoci suka tabbatar na cewa ba za su rayu ba. Sun halarci nau'in karatu har zuwa kammala jami'a, sun samu shahara ta ban mamaki a cikin shekarunsu 34 da haihuwa. A lokacin ƙuruciyar Abby da Brittany, mahaifinsu Mark Hensel ya ce yana da tabbacin 'yan matan nashi za su girma kuma za su yi aure. Yanzu dai kai ɗaya mai suna Abby Hensel ta yi aure da wani sojan ƙasar Amurka mai suna Josh Bolin a sirrance a ranar 13 ga watan 11 shekara ta 2021 a wani gidan biki mai suna Jerome Event Center a yankin Delano da ke garin Minnesota. Ɗaya kan kuma mai suna Brittany Hensel na nan tana jiran masoyi saboda wannan gangar jikin mai kayuwa biyu ana ɗaukar shi a matsayin mutane biyu ne. Silar da ta saka aka raɗa wa kowanne sunan shi daban. To abin tambaya shine, idan kai na biyun ta yi aure ita ma, yaya mazajen nasu za su yi da gangar jikin nasu da yake guda ɗaya ne? Abby da Brittany suna manne ne a gangar jiki ɗaya, kuma kowanne kai shi yake sarrafa ɓangaren shi, wato kan da yake hannun dama shine mamallakin hannun dama da ƙafar dama shi yake sarrafa su.
Shi kuma kai ɗaya da yake hannun hagu shi ne mamallakin hannun hagu da ƙafar hagu, shi ma shi yake mulki da su. A irin tasu halittar kowannensu na iya sarrafa hannu da kafaɗar sashen shi ne kawai. Jijiyoyin shi ba su da damar sarrafa ɗaya sashen da ba ɓangaren nashi ba. Ku biyo mu domin ku ji yadda suke amfani da hannayensu tare, su yi tafiya da ƙafafunsu tare, da kuma abubuwan da suke gudana a cikin halittar jikinsu, musamman kayan da suke cikin cikinsu. Barkanmu da dawowa. Kafin mu ci gaba da bayanin sauran halittun cikin jikinsu, bari mu dubi yadda auren Abby da Josh Bolin ya kasance. Kamar yadda muka yi bayani a baya, Abby Hensel ta auri Josh Bolin a shekara ta 2021 a asirce. Ma'auratan sun ɗora bidiyo da suka ɗauka a lokacin auren nasu bisa shafinsu na TikTok, suna nuna bikin tare da abokansu da danginsu, yayin da suke haskakawa a cikin farar rigar aure wadda take da kwalliya mai kyau da kuma saƙa a wuyan, kamar yadda wata jaridar Amurka da Mirror ta ruwaito. Samun masoyi na gaskiya a cikin irin wannan yanayin na halittarsu ba kasafai yake ba, amma soyayya ta gaskiya ta samu kafa ta ratsa jini tsakankanin Abby da ma'aikacin jinya kuma tsohon sojan Amurka Josh Bolin. Tagwayen sun wallafa bidiyon auren Abby da Josh Bolin a shafukansu na TikTok, Facebook da Instagram @Abby and Brittany Hensel, domin daɗa tabbatarwa da duniya auren cikin 'yan kwanakin da suka gabata, inda faifan bidiyo yake nuna babbar ranar farin ciki ga Abby da angonta, 'yan uwa da abokan arziki. Su ma hukumomi a ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa yanzu Abby ta auri wani tsohon soja, Mr. Josh Bolin. Dangantaka da soyayyar Abby da Josh ta kasance cikin sirri tun daga lokacin da suka fara har zuwa kwanakin nan da suka bayyana wa duniya auren, saboda 'yan tagwayen suna yin rayuwarsu ne cikin nutsuwa tun shekaru 10 da suka gabata. Hotunan auren Abby Hensel sun bayyana a kafafen sada zumunta, ita da 'yar uwarta Brittany sanye da rigar aure mara hannu mai ado a wuya, yayin da ango Josh Bolin ya sa riga mai launin toka, suna tsaye rike da hannu. Bikin ya ta'allaka ne kan soyayya tsakanin Abby da Josh, waɗanda a zahiri suke cike da farin ciki. Ma'auratan a halin yanzu suna zaune cikin farin ciki a garin Minnesota, inda 'yan tagwayen suke ci gaba da aikinsu na karantarwa a mataki na 5 a wata makaranta mai suna The Sunnyside Elementary School a yankin New Britain a garin Minneapolis a ƙasar Amurka. Bisa ga bayanan ango Josh Bolin da ya wallafa a shafin shi na Facebook, ya sanar cewa daga cikin ire-iren abin da suke jin daɗi a rayuwarsu su ne tafiye-tafiye da ƙafa domin shaƙatawa, shan ƙanƙara da kuma wasan motsa jiki wanda ake yin shi a dusar ƙanƙara, wato snow sports. Wani faifan bidiyo da ake tunanin ɗaya daga cikin baƙin da suka halarci bikinsu ne ya ɗauka, kuma aka yaɗa shi a shafukan sada zumunta, na nuna tagwayen da ango suna jin daɗin rawar da suke yi a wannan muhimmiyar rana ta auren nasu. Wani bidiyo kuma ya nuna ɗiyar da Josh ya haifa tana sanye da riga irin ta amare, tana wasa da fulawa, tana tafiya kan saitin inda ake ɗaurin aure a cikin majami'a, tana riƙe kuma da wata alama da aka rubuta "Baba ga amaryarka ta zo." Yadda halittarsu take. Tagwaye Abby da Brittany su ne mafi ƙarancin nau'in tagwaye da suke haɗe a gangar jiki guda sakamakon ƙwayoyin haihuwarsu guda biyu da suka game wuri ɗaya a cikin mahaifar mahaifiyarsu, waɗanda rabuwarsu ta gagara gaba ɗaya. Ƙashin bayan Abby da Brittany guda biyu ne waɗanda suke haɗe a jikin ƙashin ƙugu. Zukatansu biyu ne, cikinsu guda biyu ne, ƙoda 3,
Farjinsu guda biyu ne, huhu huɗu, biyu daga cikinsu a haɗe suke, hanta ɗaya, haƙarƙari ɗaya, tsarin magudanar jini da zirga-zirgar jini da rarrabawa ɗaya ne. Sannan wasu ɓangarorin jijiyoyin nasu guda ne, duk motsin da suke da jikinsu suna yi ne bai ɗaya, duk da cewa kowannensu shi yake da ikon motsa sashin da yake, wato suna motsa gaɓoɓinsu tamkar yadda kowanne mutum mai cikakkiyar halitta yake motsawa yadda yake so. Esophagus ɗinsu biyu ne, esophagus ko a kira shi esophagus, wani nau'in hanji ne a jikin bil'adama mai tsayi, wanda yake gaɓoɓin tsarin narkewar abinci, wanda yake haɗe da maƙogwaro, yake taimakawa numfashi ya kuma taimaka wajen narkar da abinci zuwa ciki. Esophagus su ne gaɓoɓin da abinci yake bi ta cikin shi domin shiga ciki ya ci gaba da narkewa. Dukkan sashin ciki har da hanji, ƙoƙon da yake tara fitsari da gaɓoɓin haihuwa duk guda ɗaya ne. Ko da yake Brittany, wadda take hagu, ba za ta iya jin wani abu a gefen dama ba, ko zafi ko raɗaɗi ko sanyi, haka ita ma Abigail da take gefen dama ba za ta iya jin wani abu irin wannan ba daga gefen hagu. Abby da Brittany su ne tagwaye ɗaya tilo a cikin aƙalla tagwaye masu halitta irinsu guda 40,000 da aka taɓa haihuwa a duniya da suka rayu. Rayuwar Abby da Brittany cike take da nasarori masu ban sha'awa. Ku saurare mu a kashi na biyu na labarin waɗannan tagwaye, inda za mu kawo muku labarin yadda Brittany ta taɓa neman a raba jikinsu, da kuma yadda suke shan magani idan ɗaya ta kamu da rashin lafiya ta kasa shan magani, da yadda suke tuƙa mota, keke da sauransu. Kada ku manta ku yi subscribing.